Ƙuruciya dangin hauka ta yi sabo da ni mai zurfi. Tana ƙarramar ta take laila ban san ma tana so na ba. Shi so bai duba girma kankanta ne nazari, sannan baya duba kyakkyawa ko muni kuma uzuri. Muke sarauta ko isa san bai aiki ku ɗau zahiri, ku bi ni zana ba ku labarin su.